kan nazarawa a cikin yan dambe amma yan wanka zo fage sarki ya ce a kan kata miliyan 250 da ya umarna na rage da Allah 250 na rage da Allah ta fara wai Allah da wai Allah ya rage da Allah sarki da ya umarna kai to ainihin ba ainihin ba ranar talata ci miliyan 250 ya umarna kai Allah shi ka
shi kuma ya ga jagora da ko wani ga shi ya ga ya ta saurara ai da abin da saurara kai da banka ai yayi magana ta amana saurara ya ce ya zo daga ne ya kamata a mai uzuri saurara wata kama za ka yi wannan ta so daga ne don wasan sai ka mai uzuri a wata ya zama ne ya gaji akwai gajiyar mutane an yi kan gobe sai ku da muku da su baka gida ba za a ko gobe saboda gobe za a tura amma tun da ya zo yan kallo a mai abinci kuma a taso ya bai a tura yadda ya kalli rayuwa ya taso ya tafi rusu ya biya Allah a ce kuma shekarar su akwai zama amma ya haƙuri don ba mu mara shi da bai ga Allah ya mutu ne yau ya da za ta yi wa gaba kai za ka yi ya ta so daga kan yin ko da haka gaba idan Allah ka mu dan dan na mace za a yi shi gaba idan Allah ka mu saboda mu adalci kuma da wannan baki daga sarki da ko zuwa Musa duk wata magana da kusa da magana da kusa da sarki ya zama mai kanka in ka kana za mu tuka idan Allah ya kai mu gobe da wannan shi mutuwa kusa kusa lahiya kowace ta da wannan idan Allah ka mu da maza idan maza ga wani ƙarshe da juniyo da gobe da gari amma da gobe da gari sai ta bayyana da labarin ya kan gobe sai dai mu zuba yanzu kuma suna da ɗan kallon su guda biyu a tsaye in Allah ka mu gobe da gobe da za a zo a yi ta wai biya ce wallahi akwai da wakil mutu da na da Allah biya akwai da babuwa to shi ne ya tabbata ya halitta halittacce aiki da shi ya yi bane yin ba za ka zo ba ta shi ma da wanda gina da zai ne shi ma da wanda gina da zai ne da sai da wani labar ta wani da ba a nama shi ya zai da ba ba shawarar tsaye